Assalamu alaikum jama'a. Ina ne farin cikin sanar da ku cewa wannan shirin naku mai farin jini wata kan gidan danja. Da kuka dade kuna tsumayi to fa ya kusa zuwa gare ku. Ranar 1 ga watan 3 shekara ta 2021 insha Allah gidan danja zai fara zuwar muku a Yakubu Muhammad 2 Effect YouTube channel. Sannan kuma zai zo muku a Sani Danja TV shi ma YouTube channel. Sannan kuma za ku iya samun shirin gidan danja a TSTB Africa. Kusha kallo, akwai fadakarwa, akwai drama, akwai abubuwa na bandariya a ciki. Sannan kuma ni ma jarumin ku ina ciki na taka rawa a wannan shiri na gidan danja. Saboda haka ina mai muku albishi cewa insha Allah ta'ala za ku yi farin ciki, sannan kuma za ku yi alfahari da abinda za ku gani. Gidan danja, gidan janja, kuma gidan drama. Thank you.